a yau gwargwado Allah ya ba mu ikon taimaka. Da yake muna karatu mun cimma magana karama, akwai wani challenge da an kaɗan kwanukan ga da sun kauce. Wani malami yana cewa wato abin da yasa ya ce ba ya annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ni ban kusun da ya magana, amma dai ina jin wasu dai sun jiya shina da musun wasu mu'jizoji na annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma hujjar da ya bai saboda wannan mu'jizar ta annabi wasu ma sun same ta waɗanda ba ko musulmi ba, don haka ba mu'jiza ba ce. Shi a hujjar da ya bai ni yadda ni jiya. Amma to dama dai karama kashi uku ce, ko kuma in ce mu'jiza. Akwai mu'jiza kusan kashi 7 ce. Akwai mu'jiza, akwai irhasi, akwai karama, akwai i'ana, akwai ihana, akwai istidraji. Guda 7 na dai malamai suka faɗa, yanzu na faɗi 6. Mu'jiza tana iya zama aiki, tana iya zama ƙaulu, tana iya zama tarku, tana iya zama fi'ilu, tana iya zama ƙaulu, tana iya zama tarku. In an ce ƙaulu, mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallama annabin mu ta Qur'ani, saboda duk mu'jizoji gaba ɗai mu'jizar Qur'ani ta wuce su gaba ɗai. Saboda gashi wanda bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, bai taya cikin masu karatu ba, ya zo da wani bayani wanda ya yi bayanin wanda an ka fara duniya har wanda an ka kai ƙarshenta, har abin da an kai farkon duniya, kuma duk babu abin da annabi ya faɗi wanda ba a gane haka ba, har ya yi bayanin yan aljanna na aljanna, yan wuta na wuta, an kai ƙarshe, wanda bai taɓa karatu bai taɓa rubutu ba. To shi Qur'ani kaga kenan ƙaura kenan. Shi kuma fi'ilu irin yatsa annabi yana ɓuɓɓugar da ruwa, yatsa annabi shi na ɓuɓɓugar da ruwa, kaga fi'ilu kenan. Shi ko tarku kamar mu'jiza annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da wuta bata ci shi ba gashi an jiha cikin wuta. Na'am. To sannan ba ta zama mu'jiza sai ta keta al'ada, ma'ana mutum ya zo da abinda ba a san da shi ba, abinda ya keta al'ada, sannan kuma abin ya faru ga wanda ka da'awa annabci da manzanci, sannan kuma ta zama gare shi bayan an aiko shi, bayan an bashi manzancin, to sannan yake mu'jiza. An gane ko kuma ya zama kusa ga saura ka ɗan a aiko shi sai abin ya faru gare, sannan ta zama daidai da da'awa, abinda manzon nan ya ce to haka abin ya faru, ko kuma shi abinda wanda ya zo da abin ko karama ta komi wanda ya faru wa ya faɗi haka abin ya faru. Amma in ya ce gulbi ya kaso ya keci wadda an ka ce Musa ya bugi sanda gulbi ya keci, ko icce ga duki ya ce abinda alaman manzo nake iccen ga naka son shi cagi sai duki ya cagi masalan, to wannan ba ita bace. Abin nan da ya umarni ya shi ya faru, ya yi daidai da abin da ya faɗa, sannan kuma kada ta ƙaryata shi, kada ta ƙaryata shi. An ce akwai wani ne ce annabi na, an ka ce amma makaryaci na, ya ce abinda a shaidun zama ne annabi ita ya gaza ta shaidu, sai ita ne ya magana ya ce ƙarya ya kai kahiri na. To kaga shi ya nuna ba ya in don magana ya magana, amma dai ya ƙaryata shi, to wannan ba mu'jiza ta ba. To sannan gitta mai shi waya ba a iya gitta mai, don duk annaba da sun ka zo da mu'jiza ba ya gitta musu, abin nan da sun ka zo da shi ba mai iya bada shi, kowa bai iya bada shi duniya. To sannan to wannan shi alamu. To sannan sha mu'jiza, to shi ko abinda a irhasi shine irin abin da ka faruwa ga annabi kamin a bashi manzancin, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya aiko shi girgije kai mai inuwa, duk inda girgije kai mai inuwa, to wannan ba mu'jiza aka ce mata ba, irhas. To shi ko karama shine wani mutum bawan Allah wanda abbe da littafin Allah da sunnan manzon Allah daidai da daidai,
salihin bawa to wani abu shi faru gare shi wanda ya keta al'ada kamar yadda ya faru kamar karamomin da na faru ga shehu na Usman Mujaddiduddin kusan suna da yawa ba ko sai an waɗi ba kamar irin aiki ne da an kai shi ɗaukar littafi baba ne ya yi alwala kamin shi ma sallah ya dawo ya kawo littafi da dai sauran irin mu'jizojin da Allah ya bashi to shi ko wannan karama kenan ga waliyi wanda abbawan Allah to shi ko wannan musulmi na amma dai bai kai matuƙa ga biyar Allah da wani ilimi da shahara ba to shi ma Allah ya taimake shi da wani abu to shi ko ma'una aka ce mai ma'una to shi ko akwai ana wala kantarwa wani yazo inda musailamatul kazzab ijiya guda garai yace da Allah shi mai addu'a wa ijiya ga guda ta zan haka ni sai yace to ya to mai addu'a to sai ijiya guda ta dadi wa gada ka gani sai zan makahu to ga ya zai hana wala kanta shi da Allah yi to shi ko istidraji kahiri wanda ba mutumin kirki ba kamar wanda dujjal ka cewa ayi ruwa yace shimka ta hito shi ko abin nan shi waru gare shi to shi aka ce mai istidraji shi ko ta lalata an kai mai cin ragon layya to kaga shi wanga yana gwadin kowa na iya samun wannan abu ai shedan yanzu kyauta gira na ya zuwa bangon duniya na yamma ya komo kyauta gira ya zo bangon duniya na gabas to sai a ce shi kenan tunda yana haka ne an ka ba wani ba Allah ba Allah madaukin sarki ya ce abin nan ba ya ambaci wala qad atina dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wa tayra wa alanna lahu al-hadidi ana ibn sabiqatin wa qaddar bisardi wa amalu salihah inni bima ta'maluna basir wa sulaiman ar-riya buduha shahrun wa rawaha shahrun an ka hore mu sulaiman iska wanda da shi da runduna ta gaba dai ga shehedu na suke sama iska ka dauka ta shi sama da shi da sahi zuwa marice suna ta yawan wata guda da marice zuwa da azhar masalan zuwa rana hawada suna ta yawan wata guda to kaga ashe ba a cewa wai abinda aka ba wani mu'jiza ko wani karama ba a ba wani mutumin banza shi abinda dai ka bambanta wani na ya samu wannan abin annabi na mu'jiza ta in ka mai aiko shi na irhasi na in kuma wani mutumin kirki na to karama ta in ko musulmi na amma dai bai kai haka nan ba to ma'una in ko mutumin banza na irin dujjal to istidraji na wannan istidraji in ko abin da ya kaso da ma wanda an ka jarabe shi da shi ya sha ihana walakanta shi na Allah yi don haka cewa wai ko ɗayan anna suna samun abu kaza shi yasa ya kore wannan tuwon nan akwai rashin ilimi ciki ba haka nan na ba inda da wani dalili an hakawo ko kuma an ka ce ai hadisin da'ifi na to wannan kuma shi ma sai a duba saboda cewa hadisi da'ifi na ko sahihi na ijtihadi na ba annabi ya ce magana ta kaza yanga ta tata ba ko shi yace magana ta kaza mai rauni ta shi yace haka ba shi yace ba don haka wannan ijtihadi na malaman hadisi na abin cikin isnadin hadisi an ce wani ga wani ya jiya wani ga wani ya jiya har an kai ga annabi to sai a duba waɗannan da inda an ka fara zuwa ga sahabin annabi to an ka samu wani cikin su akwai makareci sai a ce to ga magana ya shaida akai ko an ka ce cikin su akwai dan giya ko akwai da komai na kwanya bai iya tsare abu kuma da ya jiya bai rubuta ba to sai a ce wannan hadisin da'ifi na don haka shehu na Usmanu ta gamma da Allah bi rahmati a cikin littafi na Hizmul Abhami min jiyushil awhami yace yana daga cikin wahami don an ce hadisi da'ifi na ka dauki wai ƙarya na kada subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil